Router na'ura ce ta sadarwa da ke ba da damar haɗa na'urori biyu ko fiye da haka domin raba hanyar intanet. Aikinta shine tura ƙunshin bayanai zuwa inda ya dace ta hanyar amfani da adireshin IP, tare da baiwa na'urori da yawa damar amfani da intanet guda a lokaci guda. Akwai nau'ikan router da dama waɗanda suka ƙunshi. Akwai router mara waya, wato wireless router, wadda ke rarraba intanet ta hanyar amfani da Wi-Fi ba tare da kebul ba. Akwai kuma router mai waya, wato wire router, wadda ke amfani da kebul wajen haɗa na'urori. A manyan cibiyoyi da kamfanoni, ana amfani da core router, Edgar router, da kuma virtual router, waɗanda ke kula da zirga-zirgar bayanai masu yawa a manyan hanyoyin sadarwa. Daga cikin amfanin router, tana sauƙaƙa amfani da intanet ta hanyar baiwa na'urori da yawa damar hawa a lokaci guda. Tana ƙara tsawon hanyar sadarwa ta hanyar amfani da kalmomin sirri da kuma ɓoyayyun bayanai. Haka kuma, tana taimakawa wajen sarrafa zirga-zirgar bayanai da kuma samar da tsayayyen haɗin intanet a gida ko kuma gurin aiki. Duk da amfaninta, router na iya fuskantar matsalolin da suka haɗar da idan ba a sabunta firmware ba, tana iya zama barazana ga tsaro. Hare-haren DDoS na iya lalata aikin cibiyar sadarwa. Haka kuma, amfani da kalmomin sirri na asali na iya baiwa maharan damar samun iko a kan router. A takaice, router muhimmin ginshiƙi ne a fannin sadarwar zamani domin tana haɗa na'urori, tana inganta tsaro, kuma tana ba da damar amfani da intanet a cikin sauƙi da inganci. Ku hanzarta ɗauko apps ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.